don haka ne wani malami ke cewa idan ka kai ziyara wuri 5 za ka karu da karatu, ka je makabarta za ka karu da karatun lallifa ana, don za ka iska binne gawa anan take, gobe ta kai can, yanda ta kai can wata ran kai ne, ni ne, ku ne, su ne. Na biyu, ka dinga zuwa asibiti za ka karu da karatun ni'imar lafiya, dan ga wani inda kuɗi na hana a kwanta asibiti da bai kwanta ba, amma Allah ya kayar da shi da ciwo, dan ka san shi ne jalla jalalu. Na uku, ka ringa zuwa ya ce kotu, dan za ka karu da karatun kyakkyawan hali, dan idan aka karanta shari'a sai ce ai ya ɗauki wuka ne ya daba mun, sai ka ce kai ba zan iya ba, to ka gode ma Allah kan kyakkyawan hali da kai ba za ka iya wannan. Na hudu, ya ce ka ringa zuwa gidan kurkuku, dan za ka iske wani daga nan ya je can ya kama ruwa sai an raka shi da bindigogi na jami'an tsaro don kare gudu, kai ko daga nan sai ka tafi a ƙasa har inda ƙarshen Kano kayan waka cito, da aka suka ce wanda ya zauna lafiya shi ya sano. Na biyar, ka ringa zuwa gonaki masu kwarran shukoki domin ka ga hada'iqa za ta bahja. Wannan saƙo ne da ya kamata mu lura da kyau.